wallahi wannan iya wuya ne bari da sirra ko nan san ko wani ana ne assalamu alaikum na ka ka ari kai dan harka ne ka ce ba dige shi da uwar ka dige shi to za ku ta ya ne wala sai mana ne ba wani ya ko 700 kawai sai muku da shi ma kawai sai bi da ne na so na ba ka 150 dan ka kuri ma ya ka ba 150 ne ka ba 500 kawai a buga a wuce wannan mu je an baka gari kwaki ko ba ka kana da gari kwaki shi ne ka bari ya ta wahala ba gari kwaki kana so ne ko ka ina so mana kai ni ka bar 500 bara ba ba kai dan uwar ka bara ba uwar ka ta gudu ba ke ta dan na kawo muku akwai sayarwa shine za ku mun lakanin barawa bara ba kai bar nan amma da ya kamata abun wani abu na iya wuya ko 50 bara ba da ka bar nan na ibarin wajen ba sai ka gina ku yana ba kai Allah no hijira ka dan na kawo bara ba ta bani don uwar ka kai kana ji ba duk kayan satan da aka ka ba ma da kuɗi cinyewa muke ni na kawo don uwar ka ko gowa biya ta bara ba ka bar nan fi sabili a wannan marar mutum ya zai awa na 8 ina neman akuya awa 8 na je na kama akuya na kawo musu kusan sati ina bibiyan akuya nan da ka kawo musu akuya shine na su bige su wallahi Allah ya zani wallahi